inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji wani matsiyacin barista kuma kidahumi kuma ɗan daudu ne ma shi a malaman na wahabiyya. Yana cewa har da ƙarfin gwiwa a duk cikin alƙur'ani Allah da ya saukar da alƙur'ani a gaya masa aya da ta yi bayanin a so annabi Muhammadu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wadare aya tun da alƙur'ani a gaya masa wata so annabi. Wani in kana abawakum ila akir aya ce karara da ta nuna so Muhammadur Rasulullahi. Har yana ya sa naira 500,000 shi ya gusa fa 500,000 wai kuɗi ne. Wannan matsiyacin barista ne. Wannan kidawomin barista ne kuma wallahi dan daudu dan da yawa maganganunsa yana magana har gatsine yake yi. Ƙarshen ka ya zo kuma mun faɗa ƙarshen izala ya zo. Wannan ƙungiya ta izala ta wabi Allah ka mana ƙarshen ta. Mun faɗa mun gara faɗa amma in ka isa kai tsohon matsiyacin barista ka zo ka gaya mana alƙur'ani inda Allah ya ce Abu Buhari Abu Muslimu a karɓi hadisi a yi amfani da su wannan shine sunna shine daidai. Ga naira miliyan guda ne maka tayinta, naira miliyan guda gata, naira miliyan guda gata ka zo ka karɓa. Ɗin turowa za ka yi ma ɗan aiken zan ba shi naira 10,000. Wannan ladarsa ne, mu ba matsiyatan malamai ba ne, mu masu wadata ne, muna so mu gaya maka karyanka ta sa karya, mu gaya ma da yaranka. Billahi allazi la ilaha illa huwa izala ɓata ce. Izala ce yau da ta bayyana karara ajanda tana ta ƙara bayyana na kin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan ƙungiyar yau tana fitowa karara ajanda tana fitowa wuya yana ƙara kauri ga makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baya ko wanda faɗi irin wannan magana bai bayyana tubansa ba har ya mutu aka harbe shi yau gashi ta yi kankasa to muna so mu ga ma barisa in kai an haife ka da jini ka fito ka gaya mana ba mun yi tawaye mun yi bara'a da bin hadisan Buhari da Muslimu gabaki daya mun yi bara'a da su ka gaya mana ayar ce dole sai mun bi su sai mun yi su za mu imani da Allah da imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma kai matsiyaci ne akan 500,000 ga naira miliyan guda wannan naira miliyan guda ce gata nayi holinta a zo a karɓe ta ka gaya mana wannan. Wannan ƙyayya guda annabi ta kai ƙololuwa, kun nuna cikakkun maƙiya manzan Allah ne, to za mu sa ƙafar wandon ƙarfe da na tama da kai. Wannan ba rasa wadaranka, a kan annabi Muhammadu, a kan Muhammadu Rasulullahi za mu fito mu karan bantar uwar birai. Billahi la ilaha illa huwa mun yadda a mutahalliman matsiyacin banza